sha'awa al'adunmu yau ƙasar Hausa. Abin bahari abin sha'awa al'adunmu yau. Duk masha Allah jama'a masu kallon mu barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan sabon shiri na al'adunmu. Masu kallo kamar yadda muka san wannan shiri na al'adunmu, shiri ne wanda kan kai ziyara a wurare daban-daban da akan aiwatar da ababen da suka shafi al'amura na gargajiya, kama daga wasannin gargajiya, kaɗe-kaɗen gargajiya, nau'in abincin gargajiya, sanya tufafi na gargajiya, hamma da bukukuwa na gargajiya, kuma kama daga nan gidan Najeriya hamma da ƙasashen ƙetare. Masu kallo suna Abubakar Adam Funtuwa wanda nake jagorantar shirin. Kamar da kake gani ko kuke gani masu kallo muna nan gindan bane a nan inda ake buga damben gargajiya a daidai, wanda kuma na san kun saba kasancewa da wannan shiri da kuma wannan gida da irin ganin yadda 'yan dambe suke haɗuwa a wannan waje domin gani yaya damben take kayawa da kuma su waye za su yi nasara da wanda za a yi nasara a kansu, domin irin manya-manyan 'yan damben da suka halarci wannan gida sai ku biyo mu don gani ya za ta kaya da kuma su waye 'yan damben mu na wannan makon wanda za a yi nasara da kuma wanda suka yi nasaran, duka masu kallo a cikin wannan shiri na al'adunmu. Ku biyo mu.
kai kuka bai ke baka fi annabi kuka ke aka bai annabi wannan da gari gidan baka aka kira ki ala kuka ki aka bai annabi ga dan da lalle ana duba sai ko asha sai na autan fa autan fa autan fa aka nuna ma ba hawa buma a ba hawa alin tarara don ta hawa da hawa da ba hawa buma mutuwa ne aka yi a tebar zaho a tela hada ba hawa buma ba hawa buma ba hawa alin tarara na hasu in gada da tana rawa na hasu in gada da na kai ga mari ba hawa buma ba hawa alin tarara ba su zuwa ba hagon boma ba hagon alin tarara ba hagon boma ba hagon boma shi ne mai dogon wando ba hagon alin tarara shi ne mai dogon wando baki ya gashi ba hagon boma ya ce bari hagon ma ba hagon alin tarara tun da ba ka tasowa ba hagon boma ya ce tun da ba ka tasowa bari in taso amin haka da yi da ɗaya ba hagon buma malam daga tsawonka ba hagon buma shi ne mai dogon wando ba hagon alin tarara shi ne mai ba hagon buma ba hagon alin tarara ba hagon buma ba hagon alin tarara in ka bari kwado na ma kafa ya koma ruwa ma gwalo ba hagon buma kai ban ga su molin shagon yan sanda ba to kuma cikin dambe haramun ne tun nan duniya za a fara binciken ku da hanyar da ya da mata dokar ta ta kare ne ta ɗan zama bai raba dambe in dai kana yi dokar ta ta kare ne wani yaro ma na kawo yana ɗari da bin na bika ɗari biyu da biyu ko ana son waka sabon ba hakan ba dan gada ana son waka sabon ba hakan ba dan gada da na iya kasawa kafin ki shi lura uba an haka nan da nan na tana da na ɗauki kuɗi ne da na wanda sun ka faɗi na wanda sun ka faɗi ana sa ya su ɗoro su wata ba hakan ba dan gada aka so ta naira $400 ta allura karfe ce da sun da ta yi allura girma amma allura ta yi ba sun da aiki saboda injection allura a zaɗen ganin biya na ɗauki ba daɗe yayin da ɗan da ɗuri da dubu wanda duban masu suna ne ba ɗan da kamar yawan gawa da gajiya kan bara uba suna wani abincin ganawa salata duban gawa da gajiya an wara azumi ga awaza ka san mutum ciki suka ɗoro an na suna da bahagon na bakirawa rodi ɗaya ke to da hawan na ba ta yawa rodi shi ne daura hannu ne da kasan burti ya sa yara ne su an ba su kama idan ka kafa da harshe da ba ya rasa kama da harshe da ba da ba a sa sai da su ba da an ce so da duba da kayan biyu su haka ya kasa ya fi duk naman nan tashi hankali ya zo ina son ganin kakin so da cikin barake ba wurin daji ba da ka ga kakin so da 30 to akwai damuwa in ba babban so da aure ba kakin so da ba a bani jaka ya take da
da dogon ebola ba wani da kwasa dogon ebola ba a dambe da kotuwa
alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To ina fatan dai kun gane ko wasa ne ya hada ba cikin gidan damben nan ba fada ba. Amma fi sibilillahi ko wallahi ko yanzu aka kashe biri yayi barna. Saboda me wallahi babu mai takwasara wallahi yayi kokari. Tun da yanzu babu mai takwasara a cikin wayan yan da tsakanin da Allah in aka kira na uku za a kira shi na hudu. To fikin fa wasu na ganin cewa yana kisa daidai har guda biyar wanda suna ganin cewa abin ne mai wayar gaske ya dauko wannan fasan. Ya kake ganin ta kake ganin cewa babu mai takwasara ya dauka fasa. To shi dan baka san dan akoya ne dambe sa'a ce ko ba ka ba. Faduwa ado ce ga dan dambe. Yau da kullum a kwana a tashi Allah zai yi wai sa'a bisa kisan nan da yamo insha Allah in Allah ya dora shi akan shi sa'a yana iya dora wannan linkin kisan da linkin ba linkin saboda mi saboda dambe ne harka ce ta neman abinci ko baka ba. To masha Allah masu kallon mu kamar da kuke gani kuma kamar da kuka damben ya tashi a wannan lokaci hakan na nuna cewa masoya da kuma magoya bayan kudu a harkan dambe suna cikin farin ciki sosai kuwa domin kuwa an dauka musu fansa kamar yadda kuka san cewa a satin da gabata mun kawo muku yanda aka kada Ebola a wannan gida amma sai dai kuma a daidai wajen da aka kada Ebola kuma a irin wannan rana an dauki fansa wanda ya sa annashuwa da kuma sururiya a cikin zukatan yan kudu kamar da kuka gani cewa da hayaniya da kuma ihu wannan gidan dambe ya tashi masu kallon lokaci ya kawo jiki a latilas anan zamu dasa wa shirin aya da fatan za ku ci gaba da bibiyar wannan shiri da muke kawo muku da kuma za ku ci gaba da idan kasakashin da ake yi a wannan gida domin kowa akwai ɗaukar fansa wanda za ta biyo baya a madadin ɗaukacin abokan aiki da kuma dukkan yan dambe da kuka gani a wannan waje wanda suka baiwa hammata iska da ma ɗaukacin yan kallo da kuma wanda suka shirya wannan wasa sai hukumar gudanarwa ta gidan talabijin na farin wata da kuma Abubakar Ado Punto wanda ke saba kasancewa da ku a cikin shirin ya cewa da ka can wani makon kuma a cikin wani shirin a daidai wannan lokacin muka kasance lafiya.